Cinka aka rabu. Wannan fili na ne wannan. Wannan nawa ne daga nan zuwa nan nawa. To ka gani ma nawa da kanan zuwa nan shine nawa. Daga nan zuwa nan? Gaskiya ne. Ka ce da yanzu mun zama makota. Wallahi tallahi mun zama makota. Ubangiji Allah ya sanya alheri. Ni yanzu kaga wannan ginin nawa saboda yanayin rayuwa a hankali zan fara ginin wannan abu. Ikon Allah. Saboda ka san shi gini yana da ɗan sauki akan sauki. Gaskiya ne wallahi. Sai kuma malam ba sallama Na fili na. filinka kuma Anan akwai fili na. Anan? Ikon Allah. ka ji fa wai da filinsa a nan gurin. Ya nan ne wannan. Ina zuwa. To ba mutu ka Ina zuwa dakata. Wai rigima me ake ne? Wai zuwa yi wai nan filin sa ne. Kusan Filin yayi gaskiya ai. Ka yi ran Ku dakata filin ka kware ku an yi haka. A nan gun yake. Amma sai dai ka kwantar da hankalinka ruwan da aka yi shekaran jiya da iska. Ai ya zo ya tattare filayen mutane gaba ɗaya ya kai su ruwan jima. Yawwa to amma yanzu yadda zai dakata ga sauran filin ka yanzu. Za mu kama mu dora maka kaga sai ka je ka haɗa naka wancan na ruwan jima. Gaskiya ne. Ainihin kuwa ainihin kwarai da Allah. Bismillah. Kwarai da Allah. Yawan hankali yawa kanka. Sai ka can kasa. Wanda akwai naka sauran filin sai ka haɗa kaga sai ka Oh my God. Yawa.